Soja, in gaya ma gaskiya, kaga ƙasar nan tamu da muke ciki, ba mu fa da wata ƙasa wadda ta fita. Najeriya ba? In dai muna so mu ci gaba, to wallahi mu dawo mu rinƙa wa junan mu kyakkyawan zato. Kaga sagin shugabanni da muke, wallahi ba zai kai mu ga komai ba sai ga halaka. In ka tsine wa mutum fa, tsinuwa fa idan ta tafi kamar dan aike ne. In ta je ta dawo, kwana take. Haka in ka kyautata zato ga dan uwanka, in ya tafi wannan alherin gurinsa, in yayi kwana kai ma zai same ka. Wallahi sa kake burge ni Dauda. Saboda tunda muka taso ba kare na sana'a karama da babba. Kawai kai rufin asirin Allah kake nema. Nawa mangwaro? Mangwaro 350. A ban na su. A'a, haba. Ai ba mutunci wai a ga mutum a maka da kare. Kamar ke in zo in siyan miki da abu. Ai ba zai yi ba. Aikin fi karfin sa. Dauda. Wannan ta naira 50 ai kamata yi kamanta dai ta dauko jakka. Dan ya mata da rike hannu. Yan mata da Allah in ba ki damu ba. Za mu yi magana. Kina ganin ba komai? Ba matsala amma ya ba mu wuri. Soja, da Allah ka ba mu guri ɗau uku ka je. Dauki uku? Ɗau uku baka ce? Ɗau uku. Da kuma? Albarkacin ka za ka dangare ka sha ruwan. Ka sha ruwan kasko. Zan neme ka je dan Allah ba na son zance in ka cika zance kamar kanari. Sai ka ce dan takarar da ya faɗi. Haba. Na gode Dauda, sai an jima. Dan mata in ba ki damu ba ki dan zauna mu nemi magana a zaune ko? To, nan ma yayi. Nan ma yayi? Ni ma yayi min. Wallahi yayi min. Amma ba ƴar nan ba ce ke ko? ƴar binni ce. Sosai ma. To da Allah in ba ki samu damuwa ba, gashi na riga na kasa kayana. Ko in kin dawo zaki zo sai mu tattauna mu yi magana. Akwai kuɗi a hannuna, kuma ko me kike so zan miki. Kin ji? To irin wannan kyan ido Allah na tuba ga kidirarriya. A'a. To shikenan ba damu. Kika ce? Ba damu. Zaki zo din? Dan Allah ki kare min wannan abin da kika yi da ita kwaya ɗaya dan Allah na rakiyar wata. Bamfai. Kullum mace ɗaya yanzu ina zaune da mace ɗaya yake ce abin nan. Sharfa. Wato Umar. Na'am. Abinda nake so da kai. Ina so ka kira Mahmud. Ka gaya ma gaskiyar lamari. Akan soyayyarsu da wannan yarinyar Rufaida. Yau ka ganta a can, gobe ka ganta a can, jibi ka ganta da wancan. Kuma lallai akan soyayyarsu cewa yake sai ya aure ta. Akwai matsala ne? Tabbas. Matsala ma ba 'yar kaɗan ba, domin kai kake tare da shi. Kuma kai kake da haƙƙin da za ka kira shi ka gaya ma gaskiya. In san da ita ba gaskiya. Lallai ya kamata ku yi bincike don binciken shine zai nuna muku gaskiyar lamarin abin da yake faruwa. Shikenan ba matsala, zan je na yi bincike in gani. Amma dai ni dai in dai game da soyayya su ne da ita gaskiya ni ban san wata matsala ba. Amma dai tunda ka gaya min kuma ni mutumi na ne, aboki na ne kuma in na gaya masa zai ji. In na yi bincike na ga akwai damuwa a ciki zan gaya masa gaskiya. Amma ni dai yanzu ban san da ita ba gaskiya. To lallai ku yi bincike sosai. Mun ga ta kanmu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya faru? Allah ka raba mu da mugun ji mugun gani. Shi yasa kullum nake ta addu'a Allah ka raba mu da mugun ji mugun gani. Gobara. Shi yasa kullum ake addu'a Allah ka raba mu da mugun ji mugun gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Gobara gidan Garbati. Gobara. Mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kin ga yadda wuta take ci bal. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi sai kin tausaya musu. Gobaran nan da nake gaya miki jirajirai biyu da aka haifa yan biyu duk sun kone. Yaro dan yaye ya sale. Tinkiya ta kone. Da ƙyar suka fito. An kira kwana ma wayarsu babu. Barin gaya miki, ba mu ga ta zama ba daga gidan nake. Saboda haka abinda nake so da ke, ki maza ki ɗauko mayafinki. Ki tafi kafarsu ki je ki shiga ki je ki musu jaje. Kawa mai gida, ai ko baka nan
Zan je na duba su balantana kuma kana nan a gari wannan abin ya faru? Haƙin makotaka. Ko ba mu san shi ba mai wa mutum jaje. Ai almuslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. Maza ki je ki dauko mayafinki ki zo ki tafi. Maza ki je. Ki ce ni na turo ki zo ki musu jaje. Kar ki tsaya fa na gaya miki. Kar ki tsaya nuku-nuku. Kuma ki tsaya a yi komai da ke. Tunda ni ba zai yi in shiga ɗakin mata garin bincike ba in je in binciko wani abin irin naku a ji kunya. Ki tsaya kar ki dawo yanzu. Rayuwa sai da fako. In ba haka ne ba ai sai a rena mun hankali. Ha? Kullum da an yi magana kin hana ni ne aure. Kuma ga sanan sai wucewa suke 'yan saffan nan. Raina yana biya. Ni ma hukaci ne? Ɗakin maras da shi. Rayuwa sai da fako. In dai za ki tafiya, to ita tafiyar kafin ka tafi kai kake da ita. Idan kuma ka tafi ita kake da kai. Wallau gobe, wallau jibi, yanzu dai ba gashi mun tafi za mu tafi ba. To sai yadda ta kasance. Fatan mu dai Allah ya sa mu sauka lafiya. Allah uwar gida. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Ina wunin ku? Lafiya kana. Alhamdulillah. Rukayya ashe haka abu ya faru? Me kuma ya faru? Gobara na ji an ce kun yi. A'udhu billahi. Subhanallah wa iyazu billahi. Wani dan Nasir na ne ki duniya ne ya ce miki gobara muka yi? Wani dan Hawa ne ya ce miki gobara muka yi? Wani wanda baya son al'umma su zauna lafiya ga miki cewa gobara muka yi? Ni kuma garbatin aka ce miki mun yi gobara? Kai garbatin fa yanzu aka ce duk abin da nake in bari lalle in zo in muku jaje. Shine kaga na fito fa abu jaja. Dan Allah Mero, mu ba ma irin wannan wasan na haɗabibanci da ke dan wannan haɗabibanci ne kiran bala'i ne ko ba haka ba uwar gida? Yanzu dan Allah wa ya gaya miki? Mijina ne ya faɗa min yace in yi maza in bar abin da nake in zo in muku jaje. To ina jin wani garbatin ke magana ba ni bane. Ina jin garbati mai tanki ne. Garbati mai tanki ne. Sai ni yanzu na tuna kina jin garbati mai tanki ne. Inna lillahi. Garbati mai tanki ne. Na tuna garbati mai tanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba mu bane, mu kin gan mu nan ma tafiya za mu yi. Au tafiya ma za ku. Ai kin gan mu nan daga nan sai da ka tsalle. Sai da ka tsalle za mu je zan je in ga sarki na ne. Baba mai daki na. Za ka kara can gaba. Allah ba da ladan zamanci mun gode. Tafiya za mu. Mun gode. Awai. Ina ga miki sai mun yi sauki tafiyar nan zamu mun yi haka. Awai haka ma za mu yi da ku tafiya za ku yi ku banni? Shine zai an gazo ni. Saka maka tsoron tsoro da kai shayinsa zai saka maka tsoron tsoro da kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro da kai da shi in ka kai ayi tsoron tsoro ka harwa kai irin ku ba su da yawa a duniya kan a samu mace irin ki mai zati akan jima komai ya ji masha Allah ni fa nayi miki Kai. Kai. Sai dai dan baki kawai da kika ga nayi. Ai da daddare aka haifan shi yasa. Gurfaida. To abinda nake so da ke ki kwantar da hankalinki nan kuma kamar gidanku kike kin ji? Tsoron tsoro. Tsoron tsoro. Kwantar da hankalinki ne miki tanadi na musamman. Allah ko? Kwarai kuwa. Shi ne ya kamata in ga abin da aka tanadar min. Da kai shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa dole ne a dama da kai da shi in ka kai a yi tsoron tsoro ka harba a harbo a yi tsoron tsoro baby na ai Allah ya sa kin iya soyayya duk mutumin da ya same ki ba ai ya gama kin ga wannan ayabar da kike ganin ta tafiyayya ce daga Ogomasha ta zo. Allah. Sai da aka biya 'yan karota, sannan aka biya 'yan sanda, aka biya sojoji, aka biya 'yan hizba, aka biya 'yan kato da gora sannan ta shigo. Sai kana da hanya zaka ce. Ka ce dai saboda ni fa. To nawaye? Haba, wannan ma wani abu ne? Ai so mun taba ma. Kai kadai ne a gidan nan? Ni kadai ne rak. Daga ni sai awakai.
Kamata ta in fara baki kici ko? Irin yadda muke gani a India. A bayar a bayaki. A bayani a bayaki. Kin san abin da yanzu da take ga an samu matsala. Gara mu yi gaba abin da za mu gara ko? Dan gyara muke ne saboda rayuwa. Rufaida. Na'am. Ke ce kuwa? Ha? Ko idan ka yana zagi ne? A'a. Ni ce mana. Gani ne kin canza mu. Ni ce. Da a cikin so ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan annabi Rufai da ke hakuri wallahi na hakura. Na hakura dama ban na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wan nasu haulaka yalhaquna suhura wa amal li rabbika an takuna ilabakan min yawma maudika rahikan masarura. Wan nasu haulaka yalhaquna suhura wa amal li rabbika an takuna wayyo Allah wayyo Allah. Wajo Allah da! Salamu alaikum. Lafiya je mai gida. A'a, mai gida, fito na dawo. A'a. Ka bude. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu biki tafi ba. Wayo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki tafi. Dan Allah da Tsoron tsoro. Saka maka tsoron tsoro. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Na shige su ni dan su. Bari shiga ban daki. Kai tunaninsa dole ne ko za ka ji tsoro. Da kai da shi in ka kai ai tsoron tsoro. Ka harba a Da kuma da bana nan kayan daɗi aka yi ta ci a gida kenan. To. Bari in shiga ban ɗaki in fito in ya so ni ma na zo na ci. Subhanallahi. Wayo!